Ambola yule na anye ni vwa soza antite. Ako, so, yule ni fushe ni Idrisi, yule ni mami Juni. Anye, Deputy Communications Director, yendi constituency, ale, kaman la abale yule gibi kule mbalama. Ok, tebe so ale hiya primary school zungo da sulungo, karinye la, be shukur shele bambiyama. Shukur durma, denye adenda abu vjela, kabe nyoku mpamka zungo da sulungo, na onno tim nan ka yendi municipality ka kana ti yo shukur du palle ba to ba yo to abdi rafu wala ka me zan par ko ita alle ra shukur ma ni mama ta san ni ra ta ta ira sa ganda pun kana ti ka bu yo to a alle ra shukur ma ban ne le de la man da la am ne le kana da na ku shukur ba to alle la be de shal ban ne ma din ne ti de gwamnati ni ne shukur dure ganti shukur ma Lutu le gouvernement Chukur Dure Mbalama. J'ai dit que je pas de l'homme. Je n'ai pas de l'homme. Car je n'ai pas de l'homme. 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 Je n'ai pas na shara blackboard na kibla na de blackboard no mamu ya mata bo shi class kan mallam ko office biyan her masa shi kuma tan ne da shi ko su biyar ne so kama ni yar ma dini ye tili shukuru don ku she da na ba izo after 1984 83 ka biyan ni ne gwamnati ya mele shukuru ma kare ne ko ta to misa jun irbu pam to ya kar malla ina banye bambe politics ko ni mini tan lahba sarwa ka to mala sasha titi tseri ya zan kwatu shangaron tun ni tun ko shabto ko Allah kar mala da talibi yin tahle ya to anyale ami wula ka mai zan kwara ko biko bin sharan nan zungu ma amma man fila no wuya na sagan tv tiebu ko ne trato ti swalihia primary school ma yala ki bato zan la pai tuma nem ne kar zungu kar to abu sungu ma wula ka mai zan kwara tun ni inan bambe as politics mini eh la ba sababa zanpa te la ba ya zanpa ituma don tuni tuni shamini imbo to tuni sham ja kamar yi polo tuku to zan nan na siyasa yinan yere la la ba ya mana ka gwamnati tin bi mu so yi tuma mali ya pa min da zan yi tuma zan ci siyasa polo kamar ni yar ma yinan da kana ci ta hanne bi municipal assembly ka ba ban mu shukuru mama ka ba nyokun ban ban zan ci assembly ka ba ban mu bu bu war san su so yi ni tuma polo mun tuma siyasa ci ta mu chalbu ko nan da ma so yi tuma polo ka siyasa da ma lab so yi do awo ma yi do ala ti fo ma na ma ler ba fa na ma mina jam ka kana to ko ra da ma ni ka ti kir so an pin ma ka ti do ala bi so mo ma so yi bu tuni da da ma siyasa ma jare la ba wo ga mun ki ka la ba din ka ma na zan ti ne constituencies are here. Yes, the name una kama ni yarma ale bide ma jema. Tinyin tama din da ide la buku ne ka bon le green book. Din jema dira ta 1 2 3. Osma da sikur be ma jema ka buku ne ka te ler la ma. Zuru zuru tuma ne ban shai la ne kama tin ne ba sha tin communication team. Ben sha kam assembly ye ne ban nan sa shai ko le she ti tan tin ne kana an kwale. Tire nya har bi zan a fone zan ti te pa ban kwale. Che ta ne mamma ne ne ne. So ti yara bi za wul ga la ba bi tin na kala yin puka pa aras en yin una tiri man do arta miya kala yin sinya so tun mi an tun tun sha nan tun mi shale zo na won ne tabiya sagan titi kar chan tu to poya kap to poya kap